sauka dan hajiya ki da ammo mun zo. Ku taho, ku taho, ku taho al'umma. Sauki ya samu, al'umma mun samu. Yau komai ya saito, alkhairi ya wanzu. Nasarar mu ta karu, ba mu layin yan daru. Babban alkhairi ne a gare mu muna da godewa. Kaya masu inganci a koyaushe ba yankewa. Kayan jarirai mun samu da yawa ba yankewa. Dan hajiya kiɗan mu zanen zabo bai gogewa. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. Alkhairi ya sauka dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. Fari zan sa sunan Allah wanda yake cire da a cikin uwa. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Sarki mai babban mulki ya rabbana ka da mini baiwa. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Zan yi waka mai dan gobe ti nasarar ka kayo karawa. Alkhairi ya sauka dan hajiya kiɗan mu mun zo. Yi salati ya Allah ga annabi da hafari san kowa. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. To abin nema ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Maganar kayan jarirai dan hajiya sun karo kwazo. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kaya masu inganci sosai dan hajiya sun kawo. Alkhairi ya sauka dan hajiya kiɗan mu mun zo. Mariya Filaza nan muke sun tira make ta Kaduna. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. To ina al'umma na ƙasa ta ku zo ga dama ta zo. Ma'ana kayan jarirai mun kawo su banan za ta zo. Domin mu faranta muku rai ne gare ku sauki ya zo. Ku shigo Santara Market daidai Rex Cinema ku zo. Kusa da Shek Abubakar Market Mariya Plaza ku zo. Alkhairi ya sauka dan hajiya kiɗan mu sun zo. Kayan jarirai da yara kanana duk sun kawo. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. Zo ta hukka dauna ka Dan hajiya ga kayan yara. kiɗan mu. T-shirt mai kyau nan, Dan hajiya takalmin yara. kiɗan mu. Ga wandunan yara, Dan hajiya sabunan yara. kiɗan mu. Ga jakunan yara, Dan hajiya gowns an kawo. kiɗan mu. Illaci boss an kawo, Dan hajiya underwears an kawo. kiɗan mu. Jama'a ku dai zai so gani da idan ku an yafi. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. Alkhairi ya sauka dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. Ga sauki ya samu dan hajiya kiɗan mu mun zo. Kayan jarirai masu inganci da yawa mun kawo. Mai bukata ta so alkhairin Allah ya sauka Kaduna. Mai bukata ta
so alkhairin Allah ya saukaka dona. Mai bukata ta so alkhairin